Fitaccen arziki Basiru Hamisu Breaker tabbas yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke taka rawar gani kuma ake bibiyar su a kowane lokaci. Don wai da ka kasance babba wannan channel mai suna Arewa CD, ina fata da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar da mu kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika namu iri daban-daban a cikin channel ɗin. Duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ra'a zuciya, ta yadda idan ka saurari waƙar shi zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yaba da ita. Duba da yadda wannan mawaƙi tabbas yake fitar da waƙoƙi, tabbas ya cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa kuma an bashi dukkan wani abu na girma da bangaje. Domin za ka ga waƙar da yake fitarwa waƙa ce wacce shi ya tsaya ya yi ta, ya tsara ta kuma ya yi ta don masoyan su ji ta su ji daɗin ta. Tabbas muna ƙara muku godiya mu kanmu musamman wajen sharing da commenting da like da kuke dannawa a cikin channel ɗin. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da channel ɗin kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun aika namu a kowane lokaci. Duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar ganin kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ra'a zuciya. Hakan yana ƙara nuna mana da cewa masoyan nahi fa tabbas suna nan a suna nan a cikin faɗin duniya kuma ba ɗaya ba ba biyu, suna nan wanda suke bibiyar da wannan fitaccen mawaƙi suke a shafukan shi. Kai kanka za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fitaccen aika namu a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen sharing da commenting da like da kuke dannawa a cikin wannan channel ɗin. Hakan yana nuna mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fitaccen aika wanda take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi fitattun mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya, musamman yanayin fitar da waƙoƙin da suke masu matuƙar daɗi masu ra'a zuciya. Mun gode sosai ziyartar mu da kai a cikin babba wannan channel mai suna Arewa CD, ina fata da ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar da mu kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika namu iri daban-daban a cikin channel ɗin. Duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ra'a zuciya, ta yadda idan ka saurari waƙar shi zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yaba da ita. Duba da yadda wannan mawaƙi tabbas yake fitar da waƙoƙi, tabbas ya cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa kuma an bashi dukkan wani abu na girma da bangaje. Domin za ka ga waƙar da yake fitarwa waƙa ce wacce shi ya tsaya ya yi ta, ya tsara ta kuma ya yi ta don masoyan su ji ta su ji daɗin ta. Tabbas muna ƙara muku godiya mu kanmu musamman wajen sharing da commenting da like da kuke dannawa a cikin channel ɗin. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da channel ɗin kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun aika namu a kowane lokaci. Duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar ganin kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ra'a zuciya. Hakan yana ƙara nuna mana da cewa masoyan nahi fa tabbas suna nan a cikin faɗin duniya kuma ba ɗaya ba ba biyu, suna nan wanda suke bibiyar da wannan fitaccen mawaƙi suke a shafukan shi. Kai kanka za ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fitaccen aika namu a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen sharing da commenting da like da kuke dannawa a cikin wannan channel ɗin. Hakan yana nuna mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fitaccen aika wanda take kawo muku musamman abubuwan da ya shafi fitattun mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya, musamman yanayin fitar da waƙoƙin da suke masu matuƙar daɗi masu ra'a zuciya. Mun gode sosai.